Yo, so many knowledge on this one. Ahmadu Delta ne. Lokaci baya jira, yan wasai mun kula, kana sai mu yi hattara, don gujewa makara. Lokaci baya jira, yan wasai mun kula, kana sai mu yi hattara, don gujewa makara. Baya jira, no. Wani so magane komai da lokaci mai aunawa, kowa da arzikinsa, wani baya cinna wani mai dubawa, komai kula fucinka safin ne masamu baya kawowa, kai da jirai naka sannu sannu wata rana kai dacewa, komai makaddari ne sannan da wa'adi ne, kar kai fushi da wane na dan yi tsokaci ne. Ahmadu Delta ne da Aliji, kiran da muke yi ku zo ku ji, mun lura zama sai da agaji, musa hakuri sai mu kai gaci. Lokaci baya jira, yan wasai mun kula, kana sai mu yi hattara, don gujewa makara. Lokaci baya jira, yan wasai mun kula, kana sai mu yi hattara, don gujewa makara. Yo, lokaci tafiya yake, da zarar ka ƙara rayuwa ka mutuwa ake, mai amfani da shi zai gudu in muka sake, domin ikon Allah ne ba wanda zai iya ya rike. Dole ne sai kowa ya zo ya tarar da nasa, masu ragon azanci a cikin mu sai su kosa, wasu mu yana kusa wasu mu yana a nesa, ka ce zaka kawo nesa kusa ƙarshe ka kasa. Kuma wasu sun wuce har ma sun cinye nasu, kafin su zo wajen dokin su kawai aibatun su, burin su da kokarin su ta yadda za a san su, yanzu sai da kyar sannan wani zai iya ya tuno su. Lokaci mai yayi wa'azi ne duk mu gane, kai kokari ka amfani naka koda kaɗan ne, da ni da Delta mun yadda ai komai zamani ne, aboki kawata yadda rayuwar ku lokaci ne. Lokaci baya jira, yan wasai mun kula, kana sai mu yi hattara, don gujewa makara. Lokaci baya jira, yan wasai mun kula, kana sai mu yi hattara, don gujewa makara. Zamani mai yayi, yau da kan yake yi. So many knowledge on this one, alongside Ahmadu Delta, and your on the beat. Yo, lokaci, muke da tsokaci, babu lokacin da zamu bata lokaci. Lokaci, muke da tsokaci, babu lokacin da zamu bata lokaci. Yo.